Kamar yadda ne muku bayani tun da farko suna na Sultan, wanda a wasu lokutan muke samu mu suburbuɗo muku kuma mu sambaɗo muku murya na fassara da yarurruka mabambanta. Menene alaƙar su? Alaƙar mu ita ce sana'ar mu iri ɗaya ce. Yana fassara, ina fassara. Bambancin mu kawai shine ni producer ne, ni director ne, ni actor ne. Shi kuma shi fassara yake yi, shi waka yake. So kamar yadda kowanne kamfani yake mai zaman kansa, shi ma haka algaita yake mai zaman kansa, haka ma Sultan yake. Kai ka kawo buzo ko buzo ya kawo ka? Ba wanda ya kawo kowa. Ya ma riga na fara yi. Ko in ce ya ma riga ni karɓuwa. Duk da fara yin fassara ba zan ce ya riga ni ba gaskiya. Amma ya riga ni karɓuwa tunda shi haka Allah yake ɗaukaka sa, sai ya fara ɗaukaka wani sai ya zo ya ɗaukaka wani. Amma ya riga ni ɗaukaka, an riga sanin buzo a kaina gaskiya. Daga baya kuma Allah ya sa muka daina iya abin da muke. Me yasa aka daina ganin ka a series ɗin gidan sarauta? Ka yi laifi ne aka cire ka? Tuwa zan wa laifin. Gaskiya ba haka bane. Dogon labari ne. Ba ma iya series ɗin gidan sarauta bane, da series da yawa da na yan Kano da na fita da kaina. Me ya faru ka fita? Saboda munafunci. Akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda ba ma iya series ba, abubuwa da yawa na matsa daga cikin Kano gaskiya. Na matsa daga mu'amala da yawa daga cikin yan Kano. Ba don komai ba saboda akwai abin da aka yi min wanda ban taɓa mantawa da shi, wanda ni shine kamar babban darasin da na koya a Kano. Dukkan mu ni abin da na ɗauka shine mu yan cikin, na taso a Kano ne cikin gari, mu yan cikin gari ne. Idan ka zo ka ce min kai abokina ne, to kawai abin da nake ɗauka shine irin abotar da muka taso cikin gari. A Kano ne naga wata iriya abota. Mu a cikin gari idan ka taso ka ce kai abokina ne, in na taso muka fita, in dan wata unguwar ya zo ya zage ni,